الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ما سكلم وأن تشات أفريقيا TV3 a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na kalubalen aure da ma'aurata a yau muna yi muku sallamar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi muna gode ma Allah subhanahu ta'ala bisa dukkan ni'imominsa da wannan dama da yake bamu a cikin wannan shiri wanda mun tsaya a inda muke bayani akan rauna na wato abin da ke tabbatar da rarraunan zaɓi mutum ya tashi wa kansa zaɓi na abokiyar zama ko mutum wacce ta tashi wa kanta zaɓi na abokin zama me ke nuna mummunan zaɓi kika yi me ke nuna rarraunan zaɓi kika yi kafin mu je ga magana akan ingantaccen zaɓi to yanzu muna magana ne akan raunanan zaɓi wanda cikin raunanan zaɓi mun yi bayani gwargwado akan abin da ya shafi ya aka yi kyau ya zama rarraunan zaɓi mun yi bayani akan ya aka yi wadata kawai ta zama rarraunan zaɓi mun yi bayani akan ya aka yi matsayi kawai ya zama rarraunan zaɓi bisa nazari kuma mun yi bayani akan ya aka yi birgewa kawai ta zama rarraunan zaɓi mun tsaya a inda muke magana akan sha'awa cewa ita ma rarraunan zaɓi ne duk wanda ya gina zaɓinsa akan sha'awa kawai to an yi rarraunan zaɓi kin yi rarraunan zaɓi ko ka yi rarraunan zaɓi sha'awa ba ta riƙe aure domin ginsa tana zuwa kuma dai da kake sha'awar mace to kana iya ganin wata wacce kuma take abin da kake sha'awa a jikin matarka ita kuma tana da shi fiye da na matarka to kaga kenan sha'awar sai ta zama tana rawa ba ita take riƙe a samu abubuwa nagartattu ginshiƙai ingatattu su zama a kansu aka gina aure sauran sai su biyo baya ba a ce ba su ba kamar yadda a wancan shirin da ya gabata na yi ta bayani cewa cikakken aure ma sai da sha'awa amma ba ita ce ginshiki ba ita ba ita ce rukuni ba ba ita ce sharaɗi na auren ba akwai abin da suke ginshiƙai sharuɗai sai gaba kuma aka ɗora waɗannan suka zama ado na waɗannan ginshiƙan na wannan sharuɗan na wannan priorities ɗin na wannan wato conditions ɗin aka samu wannan suka zama sun musu ado mutum ya samu matar da ya take da nagarta kuma yake sha'awata to ita tafi dacewa da shi ita tafi cancantarsa in kika samu mijin da yana da nagarta kuma yana birge ki shi namiji birgewa yake ita kuma mace sha'awarta ake yana da nagarta kuma yana birge ki da wani abu da yake da shi yawwa yana birge ki da shi to wannan shine cikakken zaɓi yawwa Allah ya samu dace kuma mun yi faɗaɗa bayani akan ita sha'awar nan meye sha'awar ma meye sha'awa mun fitar a shirin da ya gabata mun fito da shi kai abin da za mu karkare da shi a shi ne ba cewa aka yi karka auri wacce ba ka sha'awa ba domin duk nagarta mace duk yadda ta kai da nagarta idan ba ka sha'awarta to ba mata aurenka ba ce ba zaɓenka ba ce wannan nagartar saboda rashin sha'awar to an je zama nagartar ba za ta ba da abin da ake so ba yawwa duk nagartar namiji idan baya burge ki to ba abin zaɓinki ba ne ba zaɓinki ba ne domin nagartar tana iya riƙe auren amma ba za a samu nishaɗi ba saboda ba abin da yake burge ki da shi nagartar tana iya riƙe auren amma ba ka sha'awarta saboda ba ta da abin da kake sha'awa wannan shi ne amma ana iya auren nagarta a auri mace saboda nagartarta ko da ta rasa abin da ake sha'awa a tare da ita a aure ta saboda nagartarta
sai kuma tun da kofa abu da take ga mutum sai kuma ya auro wacce yake sha'awa, wacce ita ma tana da nagarta ko da ko nagartarta ba ta kai wannan ba. Shi sa aka ba da kofa, ba a ce ma ɗaya za ka tsaya ba. yawwa Allah ya samu dace. Ita mace ce idan ta auri mutumin da bai birge ta, yana da nagarta amma akwai wasu abubuwa na birga da birgewa da take so shi ba shi da su, to ita kuma sai ta koya masa, sai ta koya mishi. Shi abin da yasa aka ce ya karo don ba zai iya koya mata ba ne, ba zai iya kirkiro sha'awar a jikinta ba la'alla. Amma ita in dai don birgewa ne to koya masa kawai. Mace tana da wannan damar, tana da wannan baiwar, ta sa namijinta ya koma. Da yawa mata sun mai da ƙazami mai tsafta, mata ta koya mara. Ita so take kawai ta aure mai tsafta, gashi da nagarta da komai amma bai da tsafta, aure shi yake mai da shi mai tsafta. Ita so take ta aure dan gaye, gashi da komai amma shi bai iya kwalliya da ado da gayu ba, aure shi sai ki koya mishi. So ki aure wanda ya iya hira da raha da barkwanci, shi gashi yana da nagarta amma bai iya barkwanci ba, bai iya raha ba, bai iya hira ba, aure shi za ki iya sa shi. Akwai matar da ta tabbatar mun da cewar har cewa aka yi mijin da ta aura baya magana saboda rashin shi, ba za a ji muryarsa ba ko ina, bai ci irin mutumin nan ne kawai. Amma ta ce sai da ta sa shi za su iya zama su hira da shi ta awa ɗaya, tana sauraron sa minti 30 yana zuba. Ta koya mar da aka is possible, yana iya yiwuwa. Yes, ta buɗe masa baki. Wani baya magana ne saboda irin salon hirar da ake ba irin tasa bace, ba taimar ba, to so da ka za ki iya developing ɗinsa shi ki nuna shi da irin hirar da ta dace da shi. Mutane akwai waɗanda su hirar tsegumi suka fi iyawa, mutane akwai waɗanda su hirar wasu suka fi iyawa, mutane akwai wanda su hirar ci gaba da muhimman al'amura da warwarar matsaloli da tunanin yadda za a yi nasara, su kuma irin wannan hira suka fi yawa. Kowane mutum ana bi da shi ne a yanayinsa. Allah ya samu dace. A gurguje dai abin da muke faɗi shine ka tabbatar da ba sha'awa ce kawai kai amfani da ita wajen zaɓin matar da za ka aura ba. Ki tabbatar da cewa ba birgewa ko sha'awa ce kawai ta wanda za ki aura kika amfani da shi don zaɓin shi wanda za ki aura ba. A samu abubuwa da suka fi wannan. Abu na gaba abinda manazarta suka faɗi na abinda yake raunin zaɓi shine zaɓar mutum saboda kawai iliminsa. Shi ma da rauna ne, iliminsa kawai na kalla. An dai zaman aure ne an kwafsa. Ilimi kawai bai rike aure, sai da maɗi, yawa sai da tarbiyya da kuma abin da ya shafi nagarta. Amma ilimi kawai bai rike aure. Ai kawai medical doctor ce, ai barista ce, ina hafiza ce ta alkur'ani, ai ina doktora ce a fage kaza, ai kaza, wannan kawai ya kalla. A raunan zaɓi ne, lallauna ne domin an je zaman aure abinda aure ke bukata ya fi nan. Abinda ilimi zai bayar a gidan aure shine wayewa, zai taimaka a yi tako cikin wayewa, zai taimaka gidan ya tafi cikin tsari, zai taimaka gidan ya tafi cikin wato sanin ya kamata. Ilimi dai yana ba da wannan, amma kunshin yaya gidan yake wannan sai nagarta da tarbiyya su suke ba da shi. wadda ka zaɓar namiji kawai saboda iliminsa, ya gama yanzu, ya gama digirinsa, ya gama masters, PhD ma yake, ai professor ne, kawai shi kika kalla na
wannan bai hana kin je kin ɗauko guma ba ne. Iliminsa ba dole iya zama shi wannan ilimin ya mai da shi mutum kirki ba. Nawa ne masu ilimi maɓarnata, nawa ne masu ilimi fajirai, nawa ne masu ilimi kuma fasikai, nawa ne masu ilimi zindiƙai, nawa ne masu ilimi kuma suna cikin tafarki na aƙida mummuna, nawa ne masu ilimi marasa tarbiyya, nawa ne masu ilimi wanda ba su da ta ido, ba su da kunya, ba su da mutunci, nawa suke. A cikin masu ilimin addinin akwai, a cikin masu ilimin zamanin akwai a cikin masu ilimin zamantakewar akwai, duka akwai su. Daga ilimi kawai ba sharaɗi ba ne, rarraunin zaɓi ne, ba mummuna ba ne amma rarrauna ne. Domin ba ilimin ne, ba ilimin za ku ci ba a zaman auren. Yawwa shi ado ne kawai. In ka auri mai ilimi to kana expecting wata wayewa da sanin ya kamata da ta samu ilimi zai bata. In kika auri mai ilimi kina expecting wata wayewa da wani wato mumaras da wata sanin ya kamata wanda ilimi zai bashi. Amma ya zan akwai abin da ya fi ilimi. Ba ce aka kake auri mai ilimi ba, ba ce aka kaka auri mai ilimi ba, amma ba shi ne priority ba. Yawwa ba shi ne priority ba, domin ilimi shi kadai bai hana mutum ya zama barnaci, bai hana mutum ya zama matsiyaci. Ba tsiya ta kuɗi ba, ta rashi ba, tsiya ta hali. Zai iya zama matsiyaci a halayya, ga karatun ga ilimin. Daga ba zai zama rarraunan zaɓi. Yawwa yana iya zama rarraunan zaɓi. Daga dole ki sa ido, ka sa ido. Na ganta tana da ilimi sai ka ce to tana da wani abu da yake birge ne, yake nishaɗi da wanda yake da muhimmi, ya ƙara mata kima, amma bari in bincika akwai nagarta, bari in yi nazari akwai nagarta a tare da ita. Da ka je ga ilimin sai ka je ka ga ba tarbiyya ba nagarta, to ba shine ingantaccen zaɓin ka ba. Kinza ya zo wajen kika aka bincika ai mai ilimi ne, ai masani ne, ai kaza, ai malami ne, ai ustaz, ai sheikh ne, ai professor ne, ai PhD holder ne, ai kaza ne, amma da kika je babu tarbiyya babu nagarta, to ba zaɓi ba ne. A nan za mu takaita, za mu tsaya, za mu ɗora a shiri na gaba insha Allah a cikin zaren yadda muke gabatar da shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.